Mayakan Al-Qaida ko kuma in ce fursunonin da Amurka ta kama a Afghanistan sun isa gidan yarin Guantanamo Bay a rana irin ta yau, wato 11 ga watan 1 na shekara ta 2002. Guantanamo Bay killataccen wuri ne wanda yake a ƙasar Cuba ƙarƙashin kulawar ƙasar Amurka, wanda Amurka ta ƙwata tun lokacin yaƙin Amurka da ƙasar Cuba. Amma daga bisani an ƙulla yarjejeniya inda ƙasar Cuba ta bar kulawar shi ƙarƙashin Amurka. Guantanamo Bay yana ɗaya daga cikin gidajen yari mafiya haɗari ko kuma mafiya tashin hankali da azaba a duniya. Ƙasar Amurka ta zaɓi ta ajiye su a Guantanamo Bay sakamakon matuƙar tsaro da yake da shi, wanda gidan yarin yake a tsakiyar tsibiri kuma zagaye da ruwa. Adadin fursunonin sun kai daga mutum 20 zuwa 25 wanda suke 'yan ƙasar Afghanistan ne. Ƙasar Amurka ta kafa sansanin sojanta a ƙasar Afghanistan ne tun bayan harin da aka kai a shekara ta 2001, wanda ta ce tana yaƙi da 'yan ta'addan Al-Qaida. Fursunonin na farko sun haɗa da 'yan Taliban, 'yan Al-Qaida da kuma wasu da ake zargin sun haɗa kai da su wajen aiwatar da ta'addanci. An ƙaddamar da rufe su a killataccen wuri a sansanin wanda ake malakabi da High Detection Defense Area. Wannan lamari ya jawo cece-kuce da tofa albarkacin baki akan haƙƙin ɗan adam sakamakon babu bincike, babu gurfanarwa gaban kotu, inda ake gana masu baƙar azaba. Wannan kenan daga abin da ya faru a rana irin ta yau, wato 11 ga watan 1. Ku biyo mu gobe idan Allah ya kai mu don ganin me ke tafe da shi.